Layi na nanan mobile ya tsaya cak, ya daina aiki. Na shiga cikin damuwa sosai. Sai dai na samu damar dawo da layin na nanan mobile ta hanyar danna *996# tare da zaben lamba ta 2 a cikin lambobin da suka bani. Atake sai aka buƙaci da in sa lamba ta ta NIN. Ni kuma ban san ta ba. Sai na danna *346# tare da zaben lamba ta 1 a cikin lambobin. Shikenan sai layi na ya buɗe. Ku ma za ku iya yin haka. Ko kuma ku tura sakon NIN zuwa 996. Ko kuma ku ziyarce mu a ninemobile.com.ng/NIN. Akwai gagarumar kyauta har ta naira 20,000 ga waɗanda suka buɗe layukansu cikin gaggawa.